Okay. Yo, I'm really Chief Madam Zaki Sana Savannah Sapacha 1 and I'm no air casano. See any super me number is 0242 708068. My number is 0242 708068. And I say 02444 82 81 6. So we share me BBA ever online. Social media. Na say yes and man e kron for. TNA, Facebook, YouTube, Likey, or more you see a picture in videos. Yentimi kan on me boda wuro e dia ma say ya hwe ye ema obi enkofa osoka endwa nam ka na wakoka say chief eji misika me say ni sika ma chief na ya ka say kobo chief number kra ontimi mbo tie ni ye komo end me e na me boda wuro say bra me ho force dabi menim nia me ye e na wo so a wo hwa no onim unhu me a onim say menim nia me ye me wo me nsa no adwuma me ye ba enyame achede nyame de bibi che onso amano so obi bia so mano so obi bia so na say na obe mano so obi bia so this a friend number no e wo 0242 708068 tie ni ye bio o call Likey Facebook o be hu number o friend ban video caller o be hu say wa say wa e busy o dem bosomfo no empelite dabi ya bosomfo Menya bosomfo. Many bosomfo so enko challenge. Many pastor enko challenge. Many manam enko challenge. Many nisini so enko challenge. If you say omo omunim no kore no, omuhunu omunim me ginabre e na omunim omu ginabre. Ene yanka bibi ensay obi adwuma dabi. Be fita adwuma ne yensua na wakasa wo say obi adwuma. Nyame dwuma. Enti say physical adwuma wo sua. Anya carpentry ana welding. Tieni enti enkoka se o sua honhom adwuma ana se ma adwuma wo ekura se da bi nyame dwuma de ensei enti ye kase nka ye de adwuma no e de ato since 2019 ba ni pobone fo a omokotia nyame dwuma e pese omo se ye din a omo nim se emra omo se ye din satam na ye so tieni we also be the picture na me video e dey create fake accounts on Facebook almost 1,313. Eti ni ameka we compresse Madam Zaki ana Madam Sakpacha ana Chief Sakpacha ana Madam Jujuba kope. Ube use different pictures, different locations, different names. Omo claim say omo your Chief Madam Zaki. Na hono maybe so say senya ne kra e na yede ye adwuma. Why na be you see edi e dey akase wono na ye. Enti hono say me praise say me obi, nyame na mebo obi atimi mbo. My number is 0242 708068 and I say 02444 82816. Tieni say ka say senisika on senisika ma say yenjindi and I say daddy. O hwaye incense ho, candle ho. Enuti na wo senisika ma ide ato e de aye ne wo penamo. Wo sene ma ide ato abompa ya mo. If say obi ba be bo me Quran we researcher, e wo say o ma ne bibi. Because of who know here on Bible, insurance ya odie, na ya tua ne insurance so ka na ya je insurance ya ne opa ho. Uti, enti na wo san go TV station ni o be fa wo kan cho say, e bia man for analysis for omo ye editing na say omo ye waga 3, bibi no 3. Dabi, wo kwatena se ka che ne say watch out trick no. Embra wo ye, ana say embra wo so no na ewu trick no. Oni tumi a woni tumi. Enti ukwatena TV station nyesa wontimi ndia bibia enkogu obi ani ma se ebia ne wo ya no trick bi wo ka se trick no wontimi ye me ka mobi me ka me justice atwi nkrofo adwen ko se nkrofo na adoso na se se nipa 1330 no mu use me pictures so se wo ba hwehwe ma kwan be so no be for so ahu really one say o tena na nim. This is offer my number. And may use 05, may use 059, may use 054, may use that number 708068. And 02444 82816. Number me you yibako pe and friend we so and friend we so. And then I shall and phone number we and phone number we. And then I shall phone number bako pe. O kasa o be ye bi meche o ye bibia o be ya the end no after video call o fra video call bisa watch me pese me hu watch no gold watch na diamond watch na apple watch no
twi na meka no emma obi enkofa osika endua nanka me esrem ni edi hene wo srem nso mentena srem me okumase ene Accra me o two location Accra ni kuma shagu bimbila yedi tamale brahona wako obebe okro no omodi uko jina Europe ajiu sika ajiu no ma aduane aja omo yesada completion manya sara but me no emfa me ho nyame anya ayemdin ye wo ni bon timi semdi but me bodoro said die my dance ni one day my dance ni one day my dance for said me bodoro said mon ye ahweyi e wo like YouTube Facebook mon ye ahweyi pictures ni videos na omo de bokro etie ye ahweyi me number is 0242 7086 816 o cross me bibia online na nyesa no na ye krofo Quarter kwase wo be front to matie ni o from video callers me tika ma wo be hu se nipa na etina ka no me tina me dem ma wo be hu se nipa na etina dam no me gina fo wo hu se nipa na gina dam no enko fro bi on for 2x7 picture bi enfant short screen so and you sika me wo bosom dem mintimi nka no masa o frame me 1 2 kura 3 so am block o me hia hwe me hia ma so ndwi nti o frame 1 2 na ma fa jai 2 hours after no frame because my busy me nyesa me to hold yawo but frosters no flashing ko abe frame frosters no friend o flash na abe frame enti ye kan na na ko bodoro e de akọ awsam kasa efise ye nyina e Ghana o frame an kabro fon kyereme kachi anaka fante asante anase fante kamu bako ne ebe ma hu se oye Ghana ni oye santini if say some phone you see pictures what catch you na o store number access to deep no or download videos no baby o munya pictures na access to deep and that's why we go Facebook I go screenshot pictures e dey create fake accounts ina sanar da yan waye na musulmai maza da mata kamin kuma yi magana ina muku sallama ta mai girma sallama mai daraja sallama mai dadi sallama mai aske mai kwarjini sallama da ba irin shi shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kana jina kaga Allah ya ba kowa matsayin shi fa Allah ya ba kowa matsayin shi kowa kuma da martaba shi kowa da makamin shi to ina so in sai da maka in an ce shehanan muni shehanan an ce waliye muni waliye da yanda ka fahimce shi ba jahili nake fadi da ma ba ga mai hankali wani kana da hankali da kai niki saboda na san kana da hankali kuma da ka fahimta kuma ka san fasara da ka ba abin da nake sanar da kai ba za mu zagi wani ba ba za mu yabi wani ba muna sheda muku ainihin abin da mu muke ciki muna sheda muku matsayin mu ga abin da muke fari muku mutane 1330 ke use pictures mu wanga wai shine ni wanga wai shine ni wanga wai shine ni wanga wai su ni 1130 to yanzu 1130 idan na sai a saka su ma ka mika iske na ai ka gaci saboda shi ke sheda maka san mu makamin mu na daban ne makamin da Allah ya ba mu daban ne number na ni 0242 708068 au 02444828116 idan kaga komai na akan network ko social media ba wanga na ka san fraud da aka kira wani kai mai kalmar Hausa yace ku yi turanci ba ni bane da aka kira wani kana mai Hausa yace ku yi turanci ba ni bane da aka kira wani yace yana zabzugu bimbila gushagu ko yandi ba ni bane ba ni tamale gari na ni yandi gari na ni tamale ina cin sarauta wurin amma ban zama wurin ina aiki na kuma shi da Accra ne ina da aikin amuna da yake phone designer kaga rigan da dan sarka nake aiki na fa ba muna zaman jiran ku bane amma muna sheda muku a sani bambancin masu gaskiya da masu karya akwai wani hadisi da yayi magana inda musulmi ya gode da Allah na gode da Allah da Allah yayi musulmi bai yi ni kafiri ba kafiri kuma yace na gode da Allah da yayi ni kafiri bai yi ni jaki ba jaki bace ya gode da Allah yayi shi jaki bai yi shi kare ba kare kuma ya gode da Allah ya yi shi kare bai yi shi alade ba alade kuma wai ya gode da Allah ya yi shi alade bai yi shi mai marowaci ba
marowaci wai ya gode da Allah ya yi shi marowaci kuma bai yi shi mai karya ba. To na matsayin mai karya. Kai ke duba abin da muke faɗi karya ne, amma mu muna duba ba karya muke yi ba. Da inda kake zama kace karya muke yi nan, abin da muke yi nan kai ka gwada da wanda kake sanar da shi kamar karya muke yi nan. Idan abin da mu muke yin karya ne, to inda ka zama kace karya suke yi nan, ka jarraba ka yi abin nan kowa ya sani, ka ce kai abin ka karya saboda kai ma kana yaki. Amma kaka fari zalla karya ne kake zame, karya ne da ba ka commit karya. Mun san abin da muke yi, an ce kun faye kunu, mun ya kun faye kunu. In an ce kun fakana, mun ya kun fakana. In an ce tarfatul ain, mun ya tarfatul ain. To wani sunan Allah da aka kira ni ba mu sani ba. Wani sunan Allah da aka doka frontume mu, ga asrar nan, ga kundin nan, ga sunan ba photocopy an wani ba fa, ga sunan dai. You can see them. Ka fahimce ni ko? So ba muna tafiyan zallan magana bane. Ka fahimci ko? Ba muna dai zallan magana bane. Mun san abin da muke ciki. Number na ni 0242 7868. Hanyar Qur'ani, hanyar dalailu, hanyar bismillah, hanyar la haula, hanyar mi. Wani suna Allah ne da aka kira ba musan ya zaikan. Menene barhutu ashabul kaf da habaja innal qawm fikum batalat sir. Wani sunan Allah ne da aka kira yanzu haka mun gaba bu san shi ko dai zamuna bako a cikin rayukanmu. Wani sunan Allah ne ba bu sani ba. Wani sunan Allah ne ba mu sani ba. Wani asrar, wani asiri ne da aka kawo ba mu sani ba. Kim ya wusu barhutu duka. Menene salatin na, salatin tunjina. Wani sunan Allah yanzu haka da aka zo. Kana neman mata, kana neman namiji, kana neman wani sari ni, kana neman wani daukaka ni, kana neman wani biyan bukata wurin Allah ni, mi kake nema ba za mu baka ba. Ga sunan dai ba batun ka je ka zauna gaban wani shehu wallahi ina ma hidima saboda to ka gani ko ga kudi ma ni na manta, ga wani sefa ma an zo an biya an bani ni na manta da shi. Ga sefa an zo an bayi ni na manta da shi. Ka fahimci ko? To saboda muna fari ga kundi ga sunan asrar. So shi idan ana batun wani sunan Allah ba mu duka ni jahilai ba. Mun san abin da muke yi. Number 0242 7868 or 02444 8281. Idan ka kira ka ji kalmar Hausa, ka ji kalma, ka ji murya, ka san wanda ke magana da kai. Batun aure ne, batun haifuwa ne, batun sayar da sayarwa ne, batun loan ne, batun matsayi ne, batun politician ne, batun wani vote ne, batun wani presidential ne, batun kana son ka zama vice ne, batun wani menene damuwanka ne Allah ba zai yi maka ba. Saboda ya ce addu'a usaifi kullu shay'in. Addu'a shi takobin komi. To ina sanar da kai kuma next month committee na akan humura saboda da mu yi humura. Saboda wani as-sadaqatu tudfi'u bi kulli shay'in. Ka zo da sadaka ka ko ka tura sadaka ka akan 0242 7868 saboda aje ayi rokan Allah a bada hadiya kaga abin da Allah ya maka. Umurni ne na Allah kuma ru'yani muka yi aka sheda mana mu je mu wannan Allah sau shi kai mai dadi ka da aka turo da kai da ba kai ba mai dadi ka da maka rokan Allah saboda Allah ya tuce in yi rokan Allah nan duk duniya gaba da ayi zaman lafiya. Ina sheda maka idan an ce kuma ka tura kudi san kan wani abu ba da ka turo kudi saboda a ci bane, kana tura kudi saboda ainihin abin da da sai saboda akwai incense da sai candle sutularuka saboda aikin ka. So shi ba abin da kake so da a fari maka ba abin da nake so da fadan sheda da kai, abin da aka gwada mini in fari maka shi dan sanar da kai idan ka shirya shi a aikata aikin ka. You can hear me speaking Hausa and Chi. I'm not perfect in English, but I'll advise you have to know my tonation. Please, for your own sake, I'm not insulting you. Don't be notorious and let somebody take your money. Don't let somebody fool you. Don't fool yourself and send your money to any idiot before you complain to me. Somebody take my money with your picture. Someone take your money with your what. No. God bless me with powers and experience. That's why I'm trying to let you know. The real Chief Malam Zaki, I don't use blood in my shrine. I'll never use any blood
I'm not ready to use. I don't want to use it, and it's taboo to use blood. God hates it. My number is 0242 70 80 68 or 02444 82 816. Pick one number and call me on it, or chat me on only one number. Send your message. I'll direct you what to do. What is your problem in terms of money problems, barrenness, travel problems? You need rank, you need position. What is your problem? You just call me and discuss with me. I'll let you know how to proceed, how to follow the instructions so that your effort will become successful. I'm there for you today, I'm there for you tomorrow, I'm there for you forever. I want you to be my witness. I'm innocent. I'm not ready to take your money without helping you. I'm here to pray for you. I'll travel in Saudi Arabia, wherever you are. You can come there, or you can send money for your own prayers. My number is 0242 70 80 68 or 02444 82 816. Without this number is fraud. Shine your eyes and know the really Chief Malam Zaki, Sahana, Sabana, Sakpacha 1. I'm here to tell you, be wise and be careful. Be wise and be careful. God will help you and protect you and save you. Nyankopɔn wanka wo no bo ho ba na you free a hawbia mu. Allah ya taimake ka, ya kiyaye ka, ya sare ka. Ya sa mu san juna da gaskiya. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih ma awlaka wal hatim ma sabaka nasir al-haqi bil haqi wal hadi illa siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bye bye.